abin da nake gaya mu kan da ce kuna mun gane sai go siyan gurasa wallahi kai cinya alfa bakin a sai gurasa arasani gurasa kanawa ba ka zan fara san sayan gurasa ga namiji a wallah billahi ka baro kato a gida ai ga tumin ma namiji ya za ka gaya man magana da duk ba mata da suka haife mu ba kai yanzu dan Allah da wannan kai tsaya fulawa ce ta tsada kai tsaya nawa ne farashin gurasar ka wannan guda 3 naira ɗari shine gaskiya nawa ne gaba ɗaya gaba ɗaya duka kai mahaukaci ya ta kudin mu za mu siya to baka sani ba tunda ku ne dai ku kawo guda 4 naira 100 amma saboda ku ne na san ku shi yasa zan siyan muku ni fa wannan ma ni fa wannan ma kudi dari ta wata fi can ba aka sayan mana can ba aka sayan mana kudi naira 60 a kai dan iska ne wala kai fulawa ta tsada uban ka da kai ba so ma ne Allah yanzu da guda nawa za ku siya ta nawa za ku yanzu akwai leda wajen ka akwai ledoji akwai leda to nemo leda ka zuwa na kai dai munafiki ne ko kawai za a siya munafiki ba za munafiki to gaskiya yanzu kaga ya la aramu ɗaya ka samu ledan nan an samu ba ni da ita na armo nan dan Allah kai ka nawa za a zuba kai bari ka ji ni na fasa mun fasa sayan gurasa mun fasa an fasa can a sayan mana shidda 50 kai nan ka zo ka ce mana in mutsi kamar in cinye ta fulawa ta tsada uban wanda siya muku da 50 kai malam me na zaki guda 4 naira 100 shine gaskiyar ta to ba za a siya ba ba a siya ba kai ne an fasa ma ke dan matsalo sai an muku bari kai da Allah ku zo wani ba sa aljihu ta uwar ku ce kai malam na bi ka iskanci Allah kai na bi ka sheri ni za ka bala sheri saboda bala ku ya bayi ne za ta daina bala barayi ne mu ba a tasha ai ban yi wata guda muke ba ma fitowa waje barayin banza barayin motsi a he barayi ne sun sace mu rasa mafiya ta ne ba sana'a ba sana'a kai ni na tashi ma fa waje wallahi to salamu alaikum jama'a kamar yadda kuka sani suna na Mustapha Meti ina gabatar muku da gawurtaccen show sallan nan da za a yi a Gwarzo kada a ba ku labari 2 ga watan sallah za a fara shi har zuwa 5 ga wata za a fara kwana 3 za a yi ana gwangwajewa za a yi baki kala-kala abbazar da nishadi za a yi nishadi sosai ya ci dariya ya murkushe ya ji daɗi ya murna insha Allah kada ku bari a baku labari ku garzayo kuma get pass naira 50 kacal kada a baku labari naira 50 kacal duk wani masoyin da kake so ka gani sannan insha kuma Allah su ci gaba da danna mana subscribe yawa sannan suna danna mana alamar karara a tashar Mr. Comedy TV yawa mun gode ku daure ku halarci wajen a baku labari